'Yan Kaduna muna marhaba da dattijo na kowa, magajin malam ka zo ka mulki jihar mu. 'Yan Kaduna mun amince daga malam sai dattijo. Yarkewan Allah a yau Allah ya kawo mu wannan lokaci da mai girma shugaban jam'iyya na jihar Kaduna a honorable Emmanuel Jakada zai bude wannan ofis wadda honorable Alhaji Sani Muhammad Dattijo dan takarar gwamna a jihar Kaduna ya mana gyare-gyare a ciki. Bisa ikon Allah yanzu na mai girma shugaban jam'iyya zai bude wannan ofis. Allah ya taimake ka, bismillah. Magaji malam ba za ka daure ni ba, a buga a kada kuma kamar ka ba a samu ba. Dattijo farin jinin ka alkhairi ne. Dattijo da ya zo ya taimake mu ya gyara a wannan ofis. Ita fati tana godiya a yadda ya yi mana wannan. Ita fati abinda muna so irin waɗannan mutane da za su zo su gyara mana ofis namu mu zauna. Don idan fati idan ba ta da ofis ba wuri gaba. Ko da masa kuma muna so su wurin su ma da suna kamar da tijo su ma su koya a wajen. To kuma idan ba mu da ofis fati ba za ta tsaya ba. So mun gode masa kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya bashi albarka. Allah shi ba gwamna. Allah shi ba gwamna. Yawa. Ya zama ofis da zai dinga ba mu sa a jami'a na wannan state. Kuma mun yi zabe mu dinga ci kuma mu yi sa'a. Kuma Ubangiji Allah ya ba mu albarka. Mun uwa ba ta manta 'ya'yanta, ga malam ga dattijo ga ka mai kanta. Tuhu dai tafiyar ka mun ka fuskanta, dukkanin magiyin ka za ya kaskanta. Dattijo maza kai ka kafa sansani, ƙwarya da duma wa za ya haɗa su ma. Hanta da jini ba za a raba su ba, nono a ruga ba za a rasa shi ba. Zuma da maɗi ba za ka haɗa su ba, yadda da uwa ba za ka raba su ba. Haka ma dattijo da malam ba sa rabuwa. Lale lale dattijo farin gani, Muhammad Sani Abdullahi Kyaure gatan gida. Gaishe ka uban gida, Ilyas Zari ke matan mura. Mai kanta ya ce in wake ka uban gida. 'Yan Kaduna muna marhaba da dattijo na kowa, magajin malam ka zo ka mulki jihar mu. 'Yan Kaduna